Assalamu alaikum, sunana Ashmita Muhammad. Zan dinga kawo muku sabbin bidiyo ɗina na zamantakewa. Domin samun wannan bidiyon danna subscribe. Ga wasu shawari wanda idan har mata kuka bi su zai ƙara wa auren ku martaba. A wannan bidiyon zan yi bayani hanyoyi 10 da ke ƙara wa aure martaba. Na ɗaya, aurenki ya zamo domin yardar Allah kika yi ba domin tara abin duniya ba. Na biyu, kada ki zama mai kwaɗayi gurin zaɓen mijin aure. Zaɓa wa 'ya'yanki uba na gari ta hanyar auren wanda kika yarda da addininsa, ɗabi'unsa har ma da dangantakarsa. Na huɗu, ki zama mai riƙon addini a gidan mijinki. Na biyar, kar ki zama mai ƙauracewa shimfiɗar mijinki. Na shida, ki zama mai haƙuri da halayyar mijinki. Na bakwai, ki zama mai matuƙar biyayya ga mijinki. Na takwas, ki zama ƙwararriya gurin iya kwalliya kala-kala. Na tara, ki zama ƙwararriya gurin iya girki kala-kala. Na goma, ki kasance mai yi wa mijinki godiya a duk lokacin da ya ɗauki abu ya baki. Wannan su ne hanyoyi 10 da ke ƙara wa aure martaba daga ni Ashmita Muhammad.